ce zan koyi web development a shekara ta 2025 ga hanyar da zan bi in koyi shi, sannan kuma ga na tsara har da time ɗin da ya kamata a ce na zama na san wani abu kuma in ce zan iya yin wani abu a web development. Na farko a yanda na tsara zan fara da koyon basics. Zan ba kaina wata 3 domin koyon basics. A koyon basics nan zan koyi HTML, CSS da JavaScript. Sannan kuma in na sauko ƙasa zan fara building projects. Da na fara fara HTML zan yi building project a HTML, in na ƙara CSS zan haɗa in project, sannan in na zo JS shi ma zan yi project, kamar irin zan yi building portfolio ɗina, to-do links, sannan zan iya wannan sababuwa da nake so dai na yi zan yi so na koye su. Sannan bayan nan zan fara koyon like advanced front-end development. Shi ma zan ba kaina daga zuwa wata 3 zuwa wata 4 zan koyi su modern JavaScript, ES6, zan koyi front-end frameworks kamar su React ko Vue, sannan kuma zan koyi su GitHub, like yadda za mu collaborating a project da sauransu. Sannan kuma in na zo ƙasa zan fara koyon, yanzu na ɗan san wani abubuwa da yawa a front-end development kenan, so zan yi project sosai, like huge project. Sannan in na zo ƙasa zan fara koyon back-end, saboda like ina son back-end development, ina son na zama full stack developer. So zan fara da Node.js, Express.js, sannan kuma zan fara fahimtar API, ya zan fetching data from this server to this server. Sannan kuma zan zo in koyi database. A database zan koyi su MySQL, PostgreSQL, MongoDB. Sannan zan yi practice akan CRUD operation, create, read, update, delete da sauransu. Sannan bayan nan zan zo in building full stack project dina. Sannan in na zo ƙasa zan ƙara exploring, zan ci gaba da ongoing in abubuwa na, ina building project, sannan zan yi focusing akan su, zan yi deep into front-end development zan ƙara koyon CSS framework kamar su Tailwind. Sannan in na zo ɓangaren back-end zan ƙara koyon Node.js, in san na iya ta, sannan zan yi ƙara da Django ko kuma Laravel, it depends. Sannan in na zo kan clouds, gaskiya my first choice like idan 2025 ne yanzu ce ni dai zan fara da Azure ne, Microsoft Azure, saboda like ina san daɗin amfani da shi. So bayan Azure zan iya sa AWS, sannan zan sa Firebase, sai su Digital Oceans da sauransu. Sannan zan ƙara ci gaba da full stack development ina, sannan zan iya ɗan cewa bari na koya su Next.js da sauransu. So bayan nan in na gangaro zan ƙara building portfolio na haɗaɗɗen portfolio, sannan kuma zan fara like solving problem a lead codes, sannan zan fara zuwa interview, zan fara applying jobs da sauransu. Sannan tools inda zan je in koyi waɗannan abubuwan, na farko zan iya finding mentor, na biyu kuma zan iya zuwa su free Codecamp, Code Academy, Udemy, YouTube da sauransu. Browsers ma haka zan ɗauki browsers mai kyau, zan ɗauki tools mai kyau, sannan kuma zan join community kamar su irin Stack Overflow, GitHub community da sauransu. So wannan shine yadda zan koyi like in zan dawo in koyi web development, sannan kuma zan ba duka waɗannan koyon zan ba shi like 12 months, wata 12, sannan zan tsara su. Sannan kuma a duk rana zan iya cewa zan iya ware awa 1 zuwa awa 3 ina koyo, ina practice. So inda a ce zan dawo baya da wannan ne zan dawo. Sannan kai ma da mai son koyon web development a shekara ta 2025 za ka iya bin wannan, ina tabbatar maka da cewa za ka yi nasara. Allah ya ba da sa'a.